da babu a shaga mun babu wadata babu eh kici wa kaina a wace zanna alif da dari tara da 37 da tsawa guba yana tsara tsawo shi din ne ta fojo ma babu da kai sun na mun kai ma ba kudu nan wai Muhammadu NDAYAKO nan mai ajiya gobe sun mai Aisha sadare inde kusa ko inde wasu rai bai mushi nau ga yana lokaci da na mona da kambi kabi kafin guka butun bana da kambo da nuna da su gurin gani kaf na wani da kambo na kowai yayi kike ni ko gurguru yake ndo sa da kambo sana da kila kami ya fara mushi wale wale ga yan manci ko da kai ba da ma ji wa da tunai da walata e gina diga ta karfe shawar ko mushi wallo firin shi da lo da mai wani ka kuma wani da kai me da mai me kena babu tun mulake gandoro ya mace ga wa azuma yan da mi kan gauce ji hakimi shi jimo mai sarauta ya nake ni amma da zahar da sha bayan ya hoki yi ga yi ga ba shi amma so na takado yi usuma ba mai kyan ba lado ko labe ba bellan shi da ji shi saka ne alif da dari tara da bakin ko da ban da ta sakane fosu gullarin ba to dai shi mu har da alif da dari tara da 44 kanga a shaga ba ji shi ba a cilami da elementary school na ya elementary school ji bai zo ke tsogu tan da mina alif da dari tara da 44 amma mu ji zama alu makaranta bai ce lo da shi ba yayi amma makaranta nya ba mai tsubaro kanga ce yoga south elementary school bani marafa nake primary school yo amma min da no makaranta na register mai asu na mai kashi shi na wuce fun kwacce primary school na fun kwacce a ta ga mace alif da dari tara da 45 makanta wacin yana umaru sheshi primary school a tare ne ba a gabo gami da elementary school ba mai junior primary school ne suke wuce fata da tubu ba wanda shi da ko na yamanci sada yi gade makanta nana da ba ga ci ta da makanta dole ya ke da ji makanta wasa yi a zato kamin shi zagu ne a katsaci wai gogu ya haife da sagi da tenin ba da yi jin ya wuce na farko alif da dari tara da 57 disamba ba da yi shi ya ki shi zagu a gimi shi ba ne inda ji kwasa kotu ba a yi ta yin zagi a yi takala shi bai wuce tsarin da ke ken don su kwaje buka wace ajiza na agatuye ke nigeria ya bukata a ke ba ki ta tare da yi ga mutane karatun buku ne ko ya ji ko maji kafin ne ba ɗan ne kowa ne ya yi wofi ba na yi wofi kafin da gudunar primary school har da ya babu yi wofi kafin babu yi kafin har da kafin na sokoti buka sokoti billa da sayan surutan na ba to kenan shi ga
me de chaka tuje babo elementary school na sei east elementary school na kanga ga yo akega mo kanta ya kari na kuchari ama gbani mo sheshi primary school yo ba u ga me chaka daga alif da tari tara da arba inda biya da da arba inda tabbas a ne ji ushani makanta shugaba bu kangana to nasara ne ji nasara makanta kanu to eza ke ma da ki ya bu ta gwani Allah ya shayi na ibi de su ku joga fara a malo murshishi kaladi mam makaranta be marafi mala ne ki ya ne ji fata ce cin ne ga aga ga gamin jika tun da ya guro ja abu ma da ya kwa e bona kamin duro bai ci te makanta don na kamin duro ida bai tudo ko za an duro na tudo ko da baba mi ba yi mu kamin duro na tudo ko duro an duro ga da ya ne din na ne da wani da tudo to te na waka ka tu jana a ce le ga in ci gaba da gashi ga na ji daidai na yi bai ji bawa na yi ga alo middle school na middle school ya yi lura ji shiryawa ya ga min lo uji ya ji hawa in lura ba mai ji middle school daga alif da dari tara da arba'in da tara da alif da dari tara da hamsin in ji ya guba ba ga tamo ba ga ya jira bawa ji ya jira bawa ji ya da college na ne ce da daga kanga ce yoga zaria secondary school daga zuwa gobe aje gaman college zaria ba ne mai yoga barewa college daga alif da ri tara da 51 da alif da ri tara da 56 misali ba gona makanta na darewa kamar shi ta fitiyo na Mungai Nigerian College of Arts, Science and Technology. Chizari yozuni, sama luku, musigami luku. Mungu musida alivyavitara da amsin, da tapas, da adatara. Nijumu chizona, to say jamia yabada, mungai legin likinya, katu boko kamin wuce Nigeria ba ku da jami'a ne ibadan daga alif da dari tara da 59 da alif da dari tara da 60 da biyu to a degree da ya ci ya ibadan idan mini to bai ci ne idan mini to ya lotu da arewa na ibe da ko na ke ya ga yi gidai da jikara idan ilimi bai kanga mbele ture ganchi kwa university jamia ya Manchester na jaya nivago alifidarita ala sitenda bako makanta na jaya luo etika fuwa ya kato mbele Fadhebe nye usabu ndeyo mshuna hoge haina to mbaeti na deyo wakati mbiko kwa hivyo loka chikiwani loka jidia unchi walega kando kutweza hida makanto kuma da aji makanta ba ya kaukan blue ya kuna wale ga ya kuna ya kuna da bai kamfa ne ko na waje kafin na wajen tun ya gwamnati kafin ta kudu lawo da ya na lauri ba na kashi ko ma yana wajen ya gwamnati na babu ya jide babu ya wajen kun kafin ta kudu na a sensu ba ta na yau eto a shago kafin na iji fata da nan daga elementary school da secondary school da Nigerian college da university na bata yana e ji makanta ya gwamnati da gwamnati wata gwamnati ji enduro e ti alikoli ya gwamnati alikoli ga gaji zo ya ji biyo gwamnati na ne bi ta shiga ne ta shiga ne ne ji makanta zo na idan gwamnati ya rewa lokacin premier
Ali Federi Tara, the Satan, the view, one extra twa bachi, you lie down in a sala. Shall you look at me? Took a little quarter, ma. ETSU was a Kayaga canoe, the Z, the Z, the Pokami, the Z, the Z, the eliminate the Agapuna, Agapaga. Tuna etunya edio chiboche kaiga ya ami malatu ala mituna ma ami la ministre en local government waga pumidam ami unchonde ne sara cha gai permanent secretary kango hey Mr. Port indaba ago the minister of mission are barely of the retired sitenda putu tibiji biaya usuma ibero jaya mwe subidi di chiguro iba iaka belaje mi betu ba be fui achige mega etunye we uji change da kimutiv wale uro jifina ebone yewa D.O. jibe, A.D.O. jibayi, nda ki mucho. Ewa alo chakari, yada yeji, tasha ankadigido jidani. Mida kinya, tivu mucho. Ya mucho, batazo. Se, na alif dari trasi, tinda biwa bena achi anga aki elami bi. Tunda kin tivu, nda chankan. Da jikin Kano sai lotunya ADO ga har da alif da dari tara 66 just kafin na cin kuwa farko na Nigeria na amila da ko ya zuwa tunya gwamnati are wa mai an doye tunya gwamnati ne kin ba ku ta federal government ye da ko ga da shi kuwa farko Commission Alam Lord Energy Dama Machabes, the Ministry of Works and Housing Burukachi, Kafina Balami as a cabinet in a cabinet to Megacha Rehabilitation Commission, the Jim Rehabilitation Commission Zona, a lie to Jim Dependent, hardly below Katina Biaji, Deputy Permanent Secretary. Political affairs, the result to be general going, Kanyan and Nakin, the Sabahin, the Sabahin, yenye busarande kishina kubiana hakika de kona hakuna wachaka kwenye elementi skula enja wana kwa yoga waje ukeja nige mchua kandani kika kuna ukukuka kwa hilo mchalewa kole ya zari ya waje ya mchui paro kika kuna ukukuka kwa hilo mbasu kole Ibadana, why they are mature Ibado, then what the elementary Yaguna, who are tasks in a certain energy with the army Chibina. Well, many you could so quay walk with the answers, either you deliver a jarabin, and what's it was Jay at the Jay Nakin Evidence. 2 years would be in Tashanga, he debited you, know, Gangani, Lomacanto, Gangani to the second, or Gangani low secondary school. Gangani da sashi lokacin university zairi muci da ke makama rai shehu Ahmadu Musa da ke madakin inja ko eh biyaraji eh biyo kuma da ke alaja wakar daniya makama na jahilin da hadin hadin ne ji gangani to dukkan nan gangan ya shagai lo makanta
gangani jendu kemi bi makama eno makantandu omijinam acha ga makama jo basi deno mujum primary ya ya kudu babu na yi ga marafa ni ke gwani ne maji ya ya gabarna to barewa gangani ji barewa mude ya goron bai ya guba barewa Nigerian college go mu da Nigerian college da Nigerian college go da university ba da that's why university ba da ne di university ba da asha zo to amma ki be tu barewa kai ce to ana barewa makantu yo nyare wa ba ta ne yana gane ji fiare wo kamin wuce lard lard ya da wando we like ji no barewa a kuki ji be daga da lardin yarewa gobe gobe kamin shi ajin do mai ga garata wato yi a b b ya shige gutu tsefin do amma ya garata har mun ci lardin gobe gobe ne tan to wallo ta ba go maso yi da nashi ya za gobe ne za shi fiye na to zai da ya buru ko to zai shi ajin da to zai shi za su ma su mu Tudi iko sokwa gashi talamari wa gashi peshari sarari juhal bayini tena. Tunga baga kwa mbega wa mpeto jiyo kwa kwa mwude ya kuro mbwe ya kuta. Mwude ya mine eda hausa na mwude ya mine ya mwote na daga bago wa shaga mikiyo Murtala Muhammad. Murtala Muhammad. E mii nini? Ide ya kuro mbwe ya nini? To. Eda yifu botenyi. Neji daga baga baga ijo bare wa shiga bai kuro jar bi ne mai shi bai masoyi bai shi masoyi masoyi na ko ka sarin yana ne so ba wa jawo so be ne shi gato da ja ma bi ne amma amma da sai ne ina ki ba ko Nigerian college kan mun shi yana ga mu kan tuyo ni Nigeria kwata guta di lokaci ne adan ni da radio adan ni da ba da adan ni da yau amma yi makanta je bibi to Nigeria fa da to ba mun shi ya ya sa shi da ya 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 yi din na ji yare wa biya na din yare wa shi idan ya cin gaba cin gori idan ki ya ge shi ibe da ba da na ba da su ka mun shi ga jami'a ni ni kawai na da Nigeria ne ulo da ba go ga ce ce mu kwata ni da zai daga da Nigeria ci da kokare shi duka to da legal legal kan mutum da ya jike shi na har da yin ne ya da jashi a gidan ne ne bi ko so ko ta shi min ya jo mu shi ya ji minister mu shi ya ji e kai da mu ci kuma shi ko min ko so ko Well, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. King Gayanway is had me at the Nina Maga Watro. I shall come out there for the name women. The Ganade, the Giddy Lanada, and Anagana, and do me so cool. Ganyag by Yago for a hero before Ganyag when you mean you go over there. A mine is a governor. Mineral, you are wild of finding a large locus in the Yago Pop locus in the Barreona. Lokacin da wannan mai goma da fi yin shi wata gaba zakan gota na su kuta zayen duwa mai da takane ya masu yi shi wa lokwa fi ne da takane ne da damuwa ya yin duwa inda ya kwaso yin duwa yin yanayi su mai wani yi na bemi mai gini fi mai bi sutura yin duwa kamin wuce
makanto su ce yayi to pocket money be man bi ina mai ci ya lafiya fi ka mutu na kanu shi ba da kiwo ga da barewa daga ajin ne da huta na rayo to ruwa ku amma to shi pocket e wo dudu a da kiwo ga da ajin guni na yo sisi ko ga da ajin gutsu a yo ko bo gutu ani nai kan wuce ga da ajin gutsu a ya yo sule ni ba dama e wo bididu to Ogaki e deza bi ti ele he lawo tu da fiwo e wona tuti Japan ni ta mi sule shi. To e a shi mini bona e wona ga sule shi bana ga kwata a kala tu da fi mu shi ke tana bi to. Ya ba fati da na baki ya ka ku me da sakani ya maso ni jo to kwata da kan mu da ina di e da mu wai zan ba du da de lokaci da yawa ko wani na ni ba e wo ben ni ya mu fa lokaci da mu da nya hab mai yin kai ga da lokaci na nya ga da rayuwa mu ko lokaci na ce guki na Biafra na lokaci yo na utility da cabinet office so yi choba ba ne je ke ji shiri ya kun ci ya je wala ba ni ne na ku dan yin mbuna to fondo ci ga da lesi ci ya pa ya tu ga ya ya ba ti su Nigeria kinina za fi kun ajo tun aci kan mun ti zanu ci mini ba za ji kiya ga abi ci zuyo e fo da boye na be ke Nigeria bi e de ji e bu kun be Nigeria ala ya la ya ji chaka chaka yana mandara ni ni wo za mu ci ga ke wo ke shugo kan gara ni wo ci go fo mu ci a sha ge tu da da be mu yi mu jo to mu bi shina ko ci be kasi gane fon shi to abanda won shi bi demile kat pandra ni na gwamnati yakin ba wai na jago gonga ga fi da gina a wuce fon da lokaci da na abu ne su batan lokaci yo na ya zata da ya bayi da dokin da ya ka na yi ne ji na kin da ji maso yi da yi ya ki ba shi na yi ji na ya gudu shi me ya wuce ya tun rehabilitation commission go mu ce lokin gwaji kan mu ce me da lekin da an ji na ma na ya kwaje ka dabba na inda shi goma da tsaba na yau inda shi wanda an je gida an ja ta mini ko in taba cike wa ni ko waye ko da ba sha zuwa yi tsaye yi tsana ji mai ku so da raje mu kuma ya bo yana ji a tsaye fi e bo ala ala a bu kun ala dan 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 e ne je shi ka na mutu da fata abu a je ki zai ji fi an ka da abu ala ke zaga ta tashi mutu wacce lake mai zan ji ne wacce lake mai zan ji shawuya ne kada ni ci shi goro wa duwa na fo be fo yi lojin lojin ne ko to ipe ne na lokacin ya kuma shi zai ji ba gine ya diyo ya ko to ipe ne zai ji kaga fi jo non kadi ne safi ne saka ne ya za 85 yi tu ba mu ko to na ubayin gici da nan mutun na ko gudan yi mutun na yi gari ko fu mutun na I didn't know if it's a I didn't know if it's a the government posted government mala da wey po
found because I don't even have a good day experience. If I'm present, I like because I like to go to a day which you know where they are going to get it. And I'm going to go to the day. National Universities Commission, as Commission is doing, Galawas University, but I want to go to the University near Guayam Commission, Chicago, to Mushagacha, and that time, let's remember. We don't wish on Ghana, Nigeria, and that's a cool, young, much of this, how much cool, and soon, Jamie, I am with the Bundle, where I am, and where chairman, your governing council, chairman for Chancellor, the governing council, I am with the University, George Jabutta. Lokaci gwamnati ya shagari ya bude committee mace wanda ce ti rushing down rich din din kirki ne Nigeria ne yi wangi na maramzo ba ce ya ne yi wangi an shiga ku shugaba take to yi shi mu ce le yi la shawara shi be kin na ga gogoyi ya fi ebo idi suwa aladi wangi ta adi wangi shi National Reorientation Ethical Reorientation Committee a shagayo na mi chama yin mutuwar jimushin na nigari a reporti disa mikin kafi a da jikuru shagari na buhari bena a gayan kingayo ya buwa gasin discipline na ebo kwa-kwali recommendation don yi mini yin reporti mutu na aiki ya na gayan lokacin shagari bai a da kansu na ya national council of state ETSU ce da duka gwamnati shi bai shugaban kasa ne shi aji da kokari nan bai chief justices ne kin party bai president bai senate bai speaker ya kansu to the president to so mu bai chairman ya vice president shi deputy chairman ya national council of state to da bin mu I am the Second Republic of Fata, I said, it's not even the only way I love you. The traditional Denny, Yolo Abu, Yabo, the serving the Chancellor in the University, yeah, Obafemi Abu University, the President, yeah, Councilor, the State Council of Traditional Rulers, and so on. Traditional Denny. Was the Yanagayan Jamaatul Nasr Islam, which is National Service, the Vice President, Student Council for Islamic Affairs, Vice President, Jamaatul Nasr Islam, Chairman, Government Head, Establishment, Student Council to the State, and so on. Hobby? Well, wa ko da lokacin ne tudo lozu kaki ne tudo lokacin da wa yi gardening do yin gidi ne ga le foya na gan ne ni ya bana ji kokari ne da le mun ya shi garden ba ni ne da gwai ba ji ya mun gore da bar mu shi shi garden ne to da tin yi do an je ji ne ko bai shi ga ni mu shi ne wani ke fadda dabba shi shubetin ya ne na kabi zai ne da kuwa wani ne da zai tsarin da yin da ya rayuwa wani daga lokacin nama har da bani da ya waje ake kakaya da yin su fadi makon lokacin da zada daga naijin tsohani kamfai zada daga yi wasu yin da yin da abu ba wuya da yin da ne a da yin da ba da ba a ba shawara ke yi shawara na wuya ke yayi kinin ke ba ta ke so na jikin da yake kin ke ya fani ba shawara dai ta yi buhetiyar shawara yayi kinin da ke yayi menjo
Thank you.